Assalamu alaikum. Abinci magani. Muna rayuwa a cikin al'umma, muna rayuwa a cikin tsirrai, muna rayuwa a cikin itatuwa. Wanda itatuwan nan muna tare da su a gidajenmu ko a gonakinmu ko kuma a kasuwanninmu. Akwai wanda itatuwa ne ga su nan za ka gan su kamar shirme, kamar ba abin arziki ba. Amma ni na gaya muku kuma na sha ina faɗa muku na ce duk wani ice da ka buɗe ido ka gan shi a faɗin duniyan nan to magani ne. Sai dai kawai arifahu man arifahu wa jahilahu man jahilahu, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. A 'ya'yan itatuwa da muke rayuwa da su akwai waɗanda magani ne kuma suna magani sosai, wanda mutum zai ta amfani da su ma bai sani ba. Alhalin suna nan suna ba shi wasu gudunmawa a cikin jikin shi, kama daga abin da ya shafi vitamin A, B, C da sauransu. Akwai wani ɗan itacen da kuka ga na sa a gabanku, wasu suna kiran shi agwaluma, wasu suna kiran shi agwaluba, wasu suna kiran shi ga yanan dai. To wannan ɗan icen da gani yana ɗaya daga cikin sinadarai da suke ba da vitamin C a jikin ɗan adam, wanda yakan lalata kitse da maiƙo da yake jikin mutum, da zaƙi da maiƙo da ke jikinka idan kana amfani da agwaluma zai ƙone ya narkar da ita kuma ya fita. Wannan agwaluma tana ɗaya daga cikin abubuwa da suke tabbatar da abubuwa guda biyu a jikinka, a jikinki, a jikina, a jikinku. Kowane ɗan adam, mace da namiji. Shan agwaluma za ka ga tana ɗaya daga cikin abin da take sa idan ba ka son kai ƙiba ko ba kya son ki ƙiba ko kuma kina son kin yi ƙiban kina so ya zamanto kin yi sakwa-sakwa kin ɗan rame, wato wannan kitsen da tumbin da yake ta abin nan ɗinki, to ki rika shan agwaluba kullum, ki rika shan ƙwallo 2 da safe ki sha bayan kin karya, da daddare ki sha, wallahi za ki mamaki. Muna amfani da basira da kuma hikima da Allah ya bayar ta yadda za mu rika fitar muku da bidiyo a lokaci irin wannan, dan wannan shine lokacin agwaluma. To duk lokacin da muka ga akwai abubuwan da suke fitowa a wannan yanayin, to za mu yi research kuma mu yi bincike mu ba ku fa'ida, domin a irin wannan lokacin da agwaluma take, to za ka yi amfani da ita kuma ka samu waraka. Duk wanda bai so ya ƙiba, yana cin daɗi yana cin maiƙo amma bai son ya ƙiba, to rika amfani da agwaluma. Ina bayan Allah wanda suke yawan bayani cewa ba sa iya bacci, ga bacci suna so su yi, idan ma sai wani yayi nauyi amma sai a je a kwanta sai a kasa bacci. Dan Allah ku rika amfani da agwaluba, a rika shanta, a tsotse ta, a cinye wannan ɗan cingam ɗin da ciki, ka sha guda ƙwara ɗaya da safe bacin ka karya ko da rana, sannan da yamma ka sha. In Allah ya yarda, insha Allahu, in dai ba kana da wani muguwar cuta wadda ita ce sai an je an yi scanning an ga wayewa, in dai rashin bacci ne wannan, to da Allah ku yi amfani da wannan ɗan itan agwaluma. In Allah da za ku ga nasararsa kuma za ku ga fa'idarsa. Allah ya sa a sha, Allah ya sa a gwada, kuma idan an gwada an ga yayi, to ƙalubale gare ku da Allah ku sanar da al'umma annabi su ma su gwada kamar da kuka gwada. Allah ya sa mu dace.